Naji daɗi ya fi na saba an shirya. Dutse kenan. Ruhun ma'ahu, sai a za a mutum a ce a bashi kujera wai ya hau a matsayin jagora na mutane ba tare da yana da iyali ba. Fa, mai iyali shine komai. Bai ma mulki gida ba ya zage mulki jama'a. Alhamdulillah, na ji daɗi da ka fahimci kullum da wata ƙwarfa mu gane cewa wannan abu bai yi wa. In har Allah ya sa ya samu mata an kwamata su ciki, to kaga komai ya yi daidai ke. Na kowa wallahi nan da za a ganna. In ma mutum na share rabuwa da mata ya ka iskowa. Alhamdulillah. Ka ce lamari ya zo daidai kenan. Lamari ya zo daidai. Kai an nan kwanta kana bacci kallon ka daina rikai. Gidan ki sisi na nan ta aje kaya. Alhamdulillah. Ki sisi na. Ni na ga ki sisi na yau. A shaje fa'i da kai. Na huta na inda ka sani kallon ka. Wanda ya fara kato ya kai abai wanka. To ni ka ji abin da zai faru. Yanzu an jima in muka dawo ma yana nazari akan haka. Kuma maganar na ina so in kwaɓe ka. Wallahi ka sake ka wallahi kana ka sake ya ji tsakani na da kai ai sirri na mun kai ko alhamdulillah na tata injimi a daji yanzu zan na daji in je in cimma injimi na dan kwanan shi uku ina ban ruwa ban san ya dauke hina na hina yi ban sani ba yanzu amma ni kan san bashi na gano man bashi ai a ce amarya na nake na wani saka na wannan sai kai ma bai hito ba to ya za a iya to ai ta mutum bai raba ta kana wasa abin Allah ina annabi ne ni wani ga Buhari ga neman kama da wani barawo da ya bace wai ba shi na ba to ni al'amarin nan gaba ɗaya na ga idanun shi ne gasu nan a mazurin da aka sha ban ka da fara ba ka magana a daure kan kama wallahi yanzu kana ji a jikinka tar kofa to yana ya iso mata ba tar kofa ya dan ba da kujera nan ba ban gane matsa ma da kujera ba dan uwarka da ta ba ya aka yi ne da ta ba me ya faru me kake nufi ban gane me kake nufi ba na haka maka kana so ka hau kujerar ne an gaya ma akan ka muka kawo ta wala ba ka hawa kujerar ka baka da aure akan wa kuka kawo ta akan sarki mai aure a cikin ku akan sarki muka kawo ta a cikin ku da kai da shi wannan din eh su wa'annan munafikan a cikin ku wane ne igaji wannan kujera ba mu gaje ta ba ni ne dai ko to kai ne ka gaje ta din amma ainihin wannan kujerar mun san bakin cikin ka mun san bakin cikin ka saboda lokacin uba ta je da aka bikin kama kifi a Argungu ya ta ban kai ka ta kama kifi wani ya kamo shi da koma ina ki shi ne bakin cikin ka na san a ni ba shi ne bakin ciki na ba ai ya kake yaushe ka sani kai ba za ka fa hau kujerar nan ba ba za ka hau kujerar nan ba saboda baka da aure idan kana so ka ja idan kana so ka hau ya mana suwaye fadawan ranka shi daɗe. Su wane ne fadawan a nan fadar? Ga mu nan mu ne fadawa. Wayannan dan iska ne wannan da karkari ne. Ku dan ha kujerar yanzu a matsayin su ne da karkari ya'yan katsinawa. Na ji mutanen gari suna ta ƙorafa ƙorafe. Suna ta ƙorafa ƙorafe ba su. Ha? Suna ta ƙorafi a gari cewa a ba mutum mulkin nan ko kujerar da hawo ya zauna in ba da aure ba. Kuma gaskiya ne. Ka gani kuma na nazari. Hawa kan kujera ba shi ne mulki ba shi ne martaban mulki ba rawani. Wannan haka yake. To, limami, duk darajar limami ya isa Allah ya naɗa shi rawanin nan, ya rawa da rawanin ba sai dai ya cire ya aji gefe. Ba a wasa da rawanin shi ne sarautar. Ba zama na akan kujera ba, ko na zauna kan kujera an ba a naɗa ni ba aikin banza ne zai bi ne. Tabbas. Amma me ya matsaka da kake so ka gaya mu mutane sun fito suna ta zanga-zanga na gani zanga-zanga da ake cikin gari yawa kai kana zire mu ka taho da wata ɗiyar ka a cokali ka taho nan kuma kana mun daidai ka ja ɗiyar ka gehe yawa da tawa mai gari
Sai sanar da kai ba ka yi mun buɗe ido mun san bila na ka fata ai. Na yi. Wallahi ba ka nuna ma ka sun nuna mana yi kai. Yau na ga ba sabbaci. To kai ka san kodiya ta na bari ma kana baka kashi. Abin ba a nan yake ba sai an gwada. To Allah ya kawo mai gari. Ya ta taho nan kake haɗu da wanga ta sahi mun ke. Na yi kiwo. Na yi kiwo. Ga wata nan, ga wata nan ya ta. Na. Na ce. Diyata ga wannan diyata. In kika je nan wajen kika birma, wallahi sai mun nemo janwe. Ko bace nan. Ku rage ɗauka. Ka faɗa maka gidan. Ka za ku ne ni dan warku. Uban ku ya boye da ku ne ya daura ka. To ga mata sun zo kan aura. Ka miƙe. Da kake tonin. Gyara min kujerar nan gobe. Gyara min ita nan wajen. Ya ta ba sosai, ya ta ba su. Yawa ya yi. Kujerar ke tun da ba a naɗa ni ba. Baraka. Ana cikin takalmi. Za ki rinka wanke shi in ke ce matar ta. Idan kuma wannan ce matar ta za ta rinka wanke. An taba ma kowace ko? To ɗije dan sami kiɗa mai laushi. Kaɗan samun ɗan kaɗan da ɗan juya in gani tukun. Aibiya. Dawo nan. Dole. Ba za a wuce ya kaɗa. Ba za a wuce. Idan ka suke kawai na ya aure ta. Wannan ina, amma Allah ya sa na auri wannan, kaga dole ya na yi tsami. Ma'ana abin da nake nufi zan yi tsami za a ƙara mata gidan sama. Sauki. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.